Rafinda Isam Studio Kasana. Banka kamar sa ba annabu, banka irin ka ba, kai ne mai ba mu komai ya da abin yabo na. Farko za ni sa Allahu sarki kalikina, wanda shi ne ya mana dukkanin komai a dare da rana. Yau ma na zo ina buƙatar ka yi mana kalikina, almalin ko ka yi mana gafara zan wake shugabana. Kai dubu na salati rabbana a gurin sha'abin yabo na. Ahmadin Mahmudin sayyidin Sa'adatu matallafi na. Sannan ka sako da shirba a gaida farin ciki na. Allah ka sako da auliya masoyan shugabana. Assalamu alaiki sharifi ya gani na zo ummanana. Ni ne mai yin yabanki ya Fatima a dare da rana. Ki wani kabuli da'imi sai ya da'in dai yabuna. Ya zarce birni ƙauyuka domin ki butule na umma. Mu da diyani ƙaunar ku ba zan bari ba, baya in ya su gausin zamani ƙaunar ku tana da riba. Sai baba uba mai zawiya shehu na da Madina babba, shehu Salisu su ba a gaida kaina a gaida gani idona. Baban ilima mai gida jarumi mai son ma'aiki, shehu malai isa kana zo gidanka ka bada aiki. Mai maulana kana cikin baituka na akaji sarki, domin kai mana abin da wanda da bai manni shi ba. Zuciyata na wani karsashi a yaban ka farin ciki na, banda komai sai ka onar ka ya sayyadin sakalai na dina. Kai ne ya mai gida ka onar ka tana a raina. Mai gida na kaji da ta shugaba bai ka abin yabona. Ni da ita ka ce ka kira ni na zo gaban ka. Na yi nisa ne a cikin yaban na kaɗa haka sa albarka. Buri na yi maka baituka dan na tabbata madihinka. Ka kira ni na zo birnin Madina mun zo shugabana. Isa duka naka ne babu wanda ya kai gwani na. Babu mai matsayi ko martaba in ga ka abin yabona. Na ta annaba Adamu yayi husuli cikin kama dogarana. Na ji mai attaura ya faɗa kai ne farko gwani na. Mutu mana rayuwa ko ina kai zan yabawa. Sayyidin sakalai da madogara ko na ce dan larabawa. Babu mai mana in ba kai ba ya mai gida mai haska kawa. Babu mai iya gane matsayin ka sai dai kalikina. Mai musu matsayin ka mai gida wannan ku kira shi wawa. Domin kai ne mai sanya Allah ya yi ba sai tsayawa. Ko kiyama sai mai san kashi ne kaɗai ke haska kawa. Musalla duk suffan ka ce ya rasu na farin ciki na.
batu sakarai ya aje ya ajabu ga shirme wajen yaje yayi kankan ba su yayi bakin kalami shehu tijjani hadaji yali sai in ya yayi bayani har manzon Allah ba ya so yan uwa karshen bayani ko ka so ba ko baka so ba ma alfarmar da ka ci ba kai ɗaya ba ubanka ya ci game da uwarka ta ci zancen da ka furta don ka ji alfarmar da ka ci da tintin Allah ya batar da kai wawa musaki Rabbana na roki ubangiji girman naka sarki wanga bawa naka kai masa yanda kai wa fir'auna masaki ka wulakantar da diyansa har ma da matayensa jirgi kar su samu dukan sauki makakin masa su cikin bala'i ko ku so ni ko ma kar ku so ni yana a cikin jikina don ku gane daɗin rayuwa sai da manzo shugabana yau ku gane ni abu kalifa da san shi nike gudana ko cikin kabari ya yan uwa san annabi zai wani rana yau ku gane dukkan rayuwa sai da annabi za a dace haka in ma ka je lahira babu annabi za ka kauce shi za ka rike ya dan uwa duniya ka zamo fitacce kalifan bi maulana na ce mu bi shugabana bisalam ya dangi yan uwa na bar ku kalau masoya na roki tabaraka rabbana ka tsare ni dukan kiyayya sharin magiya na rabbana ka tsare ni na bar su baya ka hada ni da dukkan masu kauna ta dare da